da juna. Tunanina a koda yaushe a ce mun zama a tare da juna. Gashi yanzu lokaci guda an rusa ginin da muka yi na kauna. Alkawari na kin rike min zama da so da amana. Bage da so ake kwatantawa, gashi za mu rabo da juna. Soyayyar da ni da ke ta tsakani na san kai na a rayuwa. Da ke na yi samu halaye na gisu nake tunawa. Yanzu in na rasa ki gurbin giwa ce za ta yi maiwa. Biyayya kin yi mu wanda ya zarce ai kwatantawa. Aure kin ga kin yi yau yanayi na kaɗai ci zan shigewa. Sanya juna nishadi har abada ba za na manta. Kekin kajiyar da ni daɗin soya za a yi na manta. Rana ta kuka hakika ran rabuwa da ke ƴar uwata. Jarabta ce gare mu na ga takaici rayuwata. Amma mu miƙa wa Allah komai hakan shi ya cancanta. Ina hawaye yanzu hawayen bai zuwa. Da na sani nake da kaina ciki na so da ban shigo ba. Gashi mun yi sabo da juna burin ba zai cike ba. Hakika ni da ke rabuwar mu bai zo da kyau ba. Amma ya zami yau haka rabbi so in mun ka duba. Ga shawara ki ɗauki aure a ibada kin jikiyo kulawa. Ki fita ni daga zuciyar ki samu natsuwa ko kin jitawa. Ki biyayya gare shi tamkar yadda kika yi mini ba ɗagawa. Ki zanya alfahari da ke shawara ta in har kin rikewa. Allahu ya sa da fuskokin ma Allah jannani da ke ƴar uwa.